danna mana subscribing, sa'annan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda muka saki sababbin shirye-shiryenmu za mu sakar muku. Na samu wacce nake so ta zamo matata, ku taya ni da murna dangina na yau da ce. Na samu wanda nake so ya zama jina, ku taya ni da murna dangina na yau da ce. Ta gani ma ko ga mutum ko kaji dabbobi ma, ko a gari ko daji za ta bi ma, babu jira babu shiri za ta shige ma. Gashi nan na kamu zuciya ta damu, inda so samu ne a yau a daura mana aure. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna mana ƙararrawa.